Allah ya jarabce ka da nakasa ba shine yake nufin baya son ka ba. Dan Allah ya jarabce ka da nakasa ba shine yake nufin ka je ka kashe zuciyanka kana maula ko kuma kana bara ba. Muryar Arewa. Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na zamantakewa wanda Muryar Arewa TV yake kawo muku. Yau shirin namu ya ɗauki mahanga daban inda muka yi tattaki don mu gabatar muku da masu bukata na musamman inda za su gabatar muku da kawunansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Malam Muhammad. Sunana Sharhabila Usman Nasu. Muryar Arewa. Barkanku da zuwa wannan shiri namu. Kamar dai yadda kuke gani, wannan mai lalura ne na musamman inda bai zaɓi ya je kan titi ko kuma ya je gidajen masu kuɗi ya yi maula don a bashi ba, sai ya zaɓi ya zo makaranta domin ya ƙara samun ilimi na rayuwa, inda yanzu nan Malam Muhammad zai ba mu takaitaccen tarihin shi da kuma abin da ya sa ya zaɓi ya koma makaranta, bai zaɓi ya je bakin titi yana bara ko kuma yana maula ba. Muryar Arewa. Za mu so mu san wannan lalura da kake tare da ita, shin tun daga haihuwa ne koko daga baya ya same ka? Kamar yadda na bayyana muku farko cewa sunana Malam Muhammad. An haife ne a garin Mina a jihar Niger. Wannan lalura da Allah ya jarabce ni da shi, Allah ya jarabce ni da wannan lalura ne tun daga lokacin haihuwa. Da aka haife ni, an haife ni ne da shi, haka na zo duniya. Da aka haife ni da shi, an yi yunkurin a yi min aiki domin ya dawo yadda ya kamata, amma sai aka ga cewa idan an yi aiki ba zan ga nisan kilomita ɗin da nake maneji da shi a yanzu ba. To kin ji bayanin kenan. Muryar Arewa. To tambaya na guda ɗaya ne, gaskiya matukar gaskiya ya burge ni kuma na daraja shi a matsayin shi da ya zo bai biye mai laluran da Allah ya mashi bai tashi yana neman na kanshi da kanshi. Allah ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Tambaya guda ɗaya da zan iya mashi shine, shin yaya yake ji idan wani lokaci ya fuskanci abubuwa mai matukar wahala a yanayin shi? A yanayin da nake fuskantar abubuwa masu wahala shine kamar yadda na bayyana muku a farko, shine challenges. Na fara samun challenges ne a lokacin da mahaifina ya bar duniya. Na farko ba ni da hali, kuma mahaifina ya rasu, kuma ni ke kula da kaina da ɗan sana'an da nake yi. Ni da kuke gani na nan ina da lalura ta musamman, kuma ina aiki ne na injin nika, na surfe da nika. Wurin masana'antar ba wai nawa bane, wani ne ya taimaka ya bani, in abin da aka samu sai in bashi. To da wannan ne nake ta fidin kaina har na yi aure, nake ciyar da kaina har na yi aure, yanzu ina tare da iyali. Har ya kai ga yanzu naga kawai ban da wani abin da yake gabana, me zai hana in dawo in koma makaranta in je in samu NCE result, in ma ya kama har digiri in samu. Muryar Arewa. Wani gudunmuwa Malam Muhammad kuke samu daga bangaren mutane da kuma gwamnati? A gaskiya, hakikanin gaskiya, gudunmawa yana da wahala sosai gaskiya. Indai a yanayi yadda nake dinnan gaskiya ban samu wani gudunmawa daga gwamnati ko ta bangaren karatu ko ta bangaren wani sana'a ba. Muryar Arewa. Malama Sharhabila, wani tambaya kike da shi da zaki ƙara yi ma Malam Muhammad? To alhamdulillah, masha Allah, mun ji tarihin rayuwanka, Allah ya ƙara rufa mana asiri. Sai tambaya na da zan ƙara gabatarwa shine, wani kiranye zaka muna zuwa ga masu lalura irin naka? Kira da zan yi ma masu lalura irin nawa na sha yi, kuma zan ƙara yi, sai dai su yi haƙuri da ni. In mutum na da irin wannan lalura, bara ba naka bane.
zuwa ka je kai maula gidan mutane ba naka bane. Ka nema yadda za ka yi ka gina rayuwanka. Akwai sana'o'i, ba wai an ce mutum ya nakasa bane kawai shine ya yi collapse ko kuwa ya bar aiki bai da amfani ba, ko ka yi rashin ido ko ka yi rashin kafa ko ka yi rashin kunni ba ka ji shikenan ka lalace a duniya. A'a, baka lalace ba. A matsayinka na mai laluran gani kana da sana'a da zaka iya yi ka samu kuɗi. A matsayinka na mai laluran kunni kana da sana'a da zaka yi ka samu kuɗi. A matsayinka na mai laluran kafa wato gurgu kenan kana da irin sana'a, kai ma irin role din da zaka yi playing na sana'a wanda zaka gina rayuwanka da shi saboda gobe. Muryar Arewa. To mun gode da wannan bakunci da kuka kawo mana. So masu kallon mu, a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Ni mai gabatarwa Hindatu Idris nake cewa mu sake kasancewa tare da ku a wani mako. Za kuma ku iya bibiyan wannan shirin namu at Muryar Arewa TV akan YouTube, TikTok da kuma Facebook. Ma'assalam. Muryar Arewa.